haɗin shi na taje hannu kai kuri na taje kiran ga al'umma wibiya ga raji da cigaban ayyukan shinkafa da wake da nama okay to za ka kawo muku kai yo bismillah to Ariyu hudu saboda a cikin muke cire riba sannan mu cire uwar kudi sannan mu cire kashi biyar don biyan harajin gwamnatin jihar Kaduna a cikin kuke cire riba ku cire uwar kudi sannan ku waye wa gwamnatin jihar Kaduna harajin ta kai Allah ku barka Ariyu ne biyan kudin haraji daga masu gidajen sayar da abinci kai da sauran ma'urare kan iya taimakawa gwamnatin jihar Kaduna domin cigaba da ayyukan rayuwar al'umma wannan sako ne daga hukumar tara kudaden shiga ta jihar Kaduna